Nakasa, musamman ta ido, tana ɗaya daga cikin abin da take hana galibin masu ɗauke da ita dogaro da kansu. Sai dai Malam Haruna Nefa wani makaho ne da ya fita daban daga takwarorinsa makafi, don shi ya kasance mai sana'ar wanki da guga ne. Na ziyarci ƙauyen Rido mai nisan kilomita 16 daga garin Kaduna, inda na gana da shi, kuma na fara ne da tambayarsa tarihinsa. Dai sunana Haruna kamar yadda ka kira, kuma ana kirana da Haruna Nefa, saboda kuma an haife ni. Saboda me baba ake kiran ka Haruna Nefa? Dalilin abin da yasa ake kirana da wannan suna, saboda rayuwa da muka yi tun kuruciya. Na samu wannan suna ne wajen haɗa-haɗan wuta haka, za mu iya wayarin na wuta haka, amma da batir. Saboda ƙwarewar da na yi ne a wannan lokaci yasa suka samu wannan suna. To baba, kamar inda aka haife ka da shekarar da sauransu. An haife ni ne a ƙaramar hukumar Zangon Katab ne, kusa da Kafancan. Ana ce ma wannan ƙauye Musulga. A takaice dai yanzu Kafancan nan jihar Kaduna? Jihar Kaduna, ƙwarai kuwa. A takaice dai yanzu suna da kamar shekara 50 da wani abu, amma ba zan iya ƙididdigewa in ce ga shekaran ko ga watan, shi ne ba zan iya faɗa ba, amma dai na san na kai 50 da wani abu. Baba, ya magana karatu fa? Maganan karatu alhamdulillahi an yi na Arabic an taɓa daidai gwargwado, amma dai na boko ne dai Ubangiji Allah bai nufi ni da yi. Malam Haruna ya rasa idanunsa ne yayin da yake da shekara 5 a duniya, sanadiyyar ciwon baƙon dauro. Yayin da ya kai kimanin shekara 12, ya fara sana'ar noma ne, kafin daga bisani ya fara aikin wanki da guga. Ya ce ya fara sana'ar ne da kayan maƙwabta da kuma na 'yan uwa da abokan arziki, kafin daga bisani sauran jama'a suka fara ba shi aiki. Na tambaye shi ta wace hanya yake bambance kayan jama'a. A yanzu zan ɗauki kayanka, ko kayan mutum 10 ne na haɗa su na wanke su, na wanke na wannan, na wanke na wannan, na wanke na wannan. To in na kwaso su gaba ɗaya na zo da shi shago, zan wada na kowa. Je in wanke dai na wannan, in wanke na wannan, ma na mutum 20 ne kai, ma na mutum 50 na haɗa su na wanke. In dai na kwaso su na zo da shi shago, in dai ni na wanke su da kaina, to in da zo da shi shago kafin ma fara guga ma zan wawwala na kowa. Ko da yake Malam Haruna ya shafe shekara 24 yana wannan sana'a, sai dai duk tsawon wannan lokaci shi kaɗai yake tafiyar da aikinsa. Haka zalika, ya shaida mini cewa yana wanki da gugar kaya aƙalla guda 50 a kowace rana. Har ila yau dattijon wanda ya gina gida da sana'ar wanki da guga, ya bayyana mini irin burin da yake da shi kamar haka. Ni dai babban burina yanzu, babban burina guda ɗaya yanzu. A cikin wannan sana'a Ubangiji Allah ya hore min, na yi gini. Ina nan a tsaye. To Ubangiji Allah bai hore min yadda zan yi rufe shi, to ni shi ne babban burina a ci yanzu, na gyara shi na koma ciki na. Baba, to ya batun iyali kuma fa? Batun iyali, ina da mata, muna da yara na guda 7, na aurar da guda 3. Guda 7? Na aurar da 3. Malam Sale Tela wani tela ne da ya kwashe lokaci mai tsawo yana ba Malam Haruna wanki da guga, da kuma gugar sababbin kayan da ya ɗinka gabanin masu kayan su karɓa. Na tambaye shi ko yana samun gamsuwa da aikin Malam Haruna. Aikin da yake ina jin daɗi 100% fiye ma ga mai ido da nake bashi, saboda da kafin ya zo mai ido nake bashi man dukan samu matsala da shi sosai, saboda ka je ka gan shi ya ɗauki kaya da ko ya kona man ko ya man wani abu da wani aka tsara ko wanke min bai fita ba, amma tun da na fara bashi tsakani da Allah bai taɓa samun wani matsala ba. Haka nake man goga na inda nake so da dake gana ya bani. Dama dai masu iya magana na cewa ba na kasashe sai kasashe. Umar Rayyan, Aminiya.